Help us, help us. The country is bad. I never had trouble. I today hungry. My family is house. Thank you, help me. The country is too hard. My eye don't be like help me, help me. I know get money. Oh, Allah. Help me, help me. Help me, help me. Help me, help me. Makaho ne mana ba gani. Makaho ne mana. Kin sai dai waye. Ku ji tsoron Allah. Mun da inda za ku je ku zo ku ba mu kuɗin mu. What are you running? Gama harkar makarantar nan ba ni bace a ga sun gane idan abinci da muke samu a nan yanzu kai za mu ga sabon share garwa kai na gidan na gani maka na gidan sai nan a aje wannan kasuwancin bana kawo kudi ba amma malam ce yau ba yau ba an so a cafke mu za mu koma alaba za mu koma yanzu an gano mu a BPL alaba za mu koma yanzu ka san me ce Shaki zan baka da riyo ba uga to waye makawo to daga ku zan baka daga ku ne ma sati uku ka gane da sai da gaskiya da mu da aiki ba an ji ba ne zaka zo ka same ni ya no aka samu la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yo aka samu na ce mu ko ba ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ga ba shi kawai mala'ikan duniya ka bani mana yace mala'ikan duniya in ka taba kwandala daya ka cire kwandala daya a cikin wallahi da ke ga maka sha wallahi da ka cire zero wallahi da ga maka sha ga dubu da wallahi da ga maka sha wallahi da ga maka sha gaba da wallahi da ga maka sha wallahi da ga maka sha kai gona ka gudu wallahi na ma daina wallahi da yau na daina aikin karfi zan je da ko zan je yan masara akwai ai shinkafa da ko zan je yi ba sai ka sauke muka ta ko ba gode wa Allah alhamdulillah sai ya rabi da adana na zo sai na maka ka shan wai ka